Zaki iya ba mijinki aron kuɗinki na gado ya ƙara miki aure? Gaskiya ba zan iya. Saboda me? Saboda ta yaya ma za a yi mace ta ɗauki kuɗi a ƙara mata kishiya. To kawai kuɗin gado na maimakon ma ya siyo mana kayan abinci? Kuma za ka iya aron kuɗin matarka na gado ka ƙara mata aure? Gaskiya ba zan iya ba. Za ki iya ba wa mijinki aron kuɗin gadon ki ya ƙara miki aure? A wane dalilin? Dalilin kina son shi. Ban ci saboda ina son shi kuma hauka ake sai in bashi kuɗin gado na sai ije iyo min kishiya. Why are you running? Masu kallon mu ta wannan kafa ta mu ta Nasara Radio, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani makon ta cikin wannan shiri namu idan kika samu dama ko idan ka samu dama. Shiri ne wanda yake zagaya kan titi, lungu da sakuna na ƙasa Najeriya da kuma jihar Kano domin jin ra'ayin al'umma akan wannan tambaya ta mu. Tambayar ta mu ta wannan makon shine, za ka iya aron kuɗin matarka na gado sannan ka ƙara mata aure, ko kuma za ki iya ba mijinki aron kuɗin gadon ki ya ƙara miki aure? Bari mu je kan titi mu zagaya domin mu ji ra'ayin al'umma. Sunana Abdullahi, sunan? Sunana Rabi'a. Za ki iya ba mijinki aron kuɗin gadon ki ya ƙara miki aure? What? Aron kuɗin gado na? Wanda aka bani aka raba? Haba Allah ya kiyaye. Saboda me? To kawai kuɗin gado na maimakon ma ya siyo mana kayan abinci? In kuma kuɗin a hannunsa yake ce ga ya ƙaro auren ba. To ai a ranar dai gaskiya ba zai kwana lafiya ba. Sunana Abdullahi, sunanka? Sunana Muhammad Fahad. Za ka iya aron kuɗin gadon matarka da aka raba mata ka ƙara mata aure? Gaskiya dai zan iya ara, amma in dai tana matuƙar suna na gaske zan iya ara. To in kuma ba ta son ka ba? An ba ta suna ai ni ma ba na suma ba ai. Sunana Abdullahi, sunanki? Sunana Fatima Kani. Iya ba mijinki aron kuɗin gadon ki ya ƙara miki aure? Gaskiya ba zan iya ba. Saboda me? Saboda shi namiji zaka iya ɗaukan me ake cewa? Zaka iya ɗaukan amana ka bashi, ka saka mai komai, shi kuma daga baya sai zo ya juya maka da tsiya haka ko wani makamancin haka. Zaka iya sakankancewa da shi ka yarda da shi ka bashi amana, amma daga baya sai ya zo ba ma ta kai yake yi ba haka. Kuma kuɗin a gurinsa yake, kawai kika ga ya ƙaro miki aure da kuɗin na ya zaki? Gaskiya ba da zan yi da shi, amma gaskiya ni ban yafi mai ba. Sunana Abdullahi, sunanka? Sunana Balarabe. To za ka iya aron kuɗin matarka ka ƙara mata aure? Da gudu ma. Saboda yadda da amana da gaskiya, in dai ba zo da talami lafiya hakan zai yi. Ina godiya. Sunana Abdullahi, sunanka? Sunana Abdul Wahab. Da Allah tambaya ce. To Allah sa na sani. Za ka iya aron kuɗin matarka na gado ka ƙara mata aure? Gaskiya ba zan iya ba. Saboda me? To ina ganin haka kamar ban nuna mata soyayya ba kenan. To in kuma kai kana son auren? To zan iya dai samun wasu kuɗaɗen daban sai in ƙara auren in ina so, amma dai kuɗin ta na gado gaskiya ina ganin kamar ban kyauta mata ba. Shi yasa ba lallai in iya ba. Nagode kwarai da gaske. Sunana Abdullahi, sunanka? Sunana Abdulkadir Shaibu. Za ka iya aron kuɗin gadon matarka ka ƙara mata aure? Idan ta yarda ta amince to zan iya ara. In kuma bata yadda ba fa, a gurin ka yake kuɗin? Idan kuma bata yadda ba, a tsari na gaskiya zan haƙura. Shikenan, nagode. Sunana Abdullahi, sunanki? Sunana Asma'u. Za ki iya ba wa mijinki aron kuɗin gadon ki ya ƙara miki aure? A wane dalilin? What? Dalilin kina son shi? Ban ci saboda ina son shi kuma hauka ake sai in bashi kuɗin gado na sai ije iyo min kishiya. Kuma ya kundin bala ya kishiya ba? To ai da kuɗin sa wannan. Da kuɗin nan? Uba na in mutu itara ya ajiye mu. Wallahi ba zan bayar ba. Sunana Abdullahi, sunanka? Sunana Ma'ruf Suleiman. Shin za ka iya aron kuɗin matarka ka ƙara mata aure kuma kuɗin nata ma na gado? Gaskiya ba zai yi ba, idan akwai sharaɗai. Me sharaɗin? Sharaɗan shine ko in kun daɗe kuna tare a matsayin ku na ma'aurata ba ku samu haihuwa ba, ita kuma take so da ganku ta samu wani magajinka daban, shine za ta iya baka shawara akan ka ƙara aure, kai kuma a naka adalcin gaskiya in dai ba misalin daman kana son ka samu wannan 'ya'yan bane, gaskiya ba za ka yi abu. In kuma kana son waccan wadda za ka ƙaro auren ba? In kana son waccan za ka ƙaro, tunda akwai yadda za ka iya ƙarawa, amma kuma gaskiya dole sai ka zama mai adalci, ma'ana kana da adalci amma sai ka ƙara wani akai. Ina godiya. Sunana Abdullahi, sunanki? Sunana Maryam Hashim. Za ki iya ba mijinki aron kuɗinki na gado ya ƙara miki aure? Gaskiya ba zan iya. Saboda me? Saboda
kai ta ma za a yi mace ta ɗauki kuɗi a ƙara mata kishiya. Ba zai yi ba. Kuma ya je kuɗin yana hannunsa kawai ƙaro auren ba. A lokacin da naga ya ƙaro auren zan ce ba ni kuɗi na kawai. Kenan muna godiya. Sunana Abdullahi Sunana Khadija. Za ki iya ba mijinki aron kuɗin gadon ki ya ƙara miki aure? Gaskiya ba zan iya ba shi ba. Saboda me? Haka kawai ba na neman ta. In kuma ya ƙara fa? To ta zo Allah ba kowa sa'a, kowa iya Allahn shi sai ya wanke. Shikenan, nagode. To masu kallon mu yadda ta kasance kenan a wannan sati namu kuma wannan tambaya ta mu ta zaka iya ɗaukan kuɗin matarka na gado ɗin gurungum ka ƙara mata kishiya? Ke kuma zaki iya bada kuɗin gadon ki mijinki ya ƙara miki kishiya? Ku haɗu da mu a wani makon sai an jima.